neman karin bayani za ku iya tuntuɓar lambar makin kamar haka 0706 462 6985 daga naku Murtala Tage ayi sauraro lafiya. Coronavirus cuta ce magani, ko roƙi Allah shi zai muna magani. Dogar Bature ba ta iya magani, ku gyara halayen masu sansani. Coronavirus cuta ce magani, ko roƙi Allah shi zai muna magani. Dogar Bature ta mana magani, kun gyara halayen duk sansani. Arrahimu Allah sarki zamani, ka bani iko a gargada zani. Dubin basira Allah kara mani, domin Rasulullah dan abu du'a kun gani. Coronavirus cuta ce mun gani, mu roƙi Allah shi zai mana magani. Dokar Bature ba ta mana magani, shi zai mana magani. Dokar Bature ba ta mana magani, kun gyara halayen duk sansani. A kwanukan baya mun ji ta kasa kasa, tana ta yawo ta hallaka ƴan gari. Kafin a tashi ta zo a cikin ƙasar mu Najeriya, Allah kai shi zai mana magani. Dokar Bature ba ta mana magani, kun gyara halayen duk sansani. Kira na ga gwamnati ta yo nazari akan dokokin da ta sa a cikin